Assalamu alaikum, sunana Bilkisu Abdullahi daga dandalin duniyar fasaha. Cikakkun hanyoyi 15 da zaki bi wajen lura da fatarki cikin sauƙi. Shin ya zaki lura da fatarki cikin sauƙi? Babu shakka ba wata haifaffiyar 'ya mace da bata son a ce fatar tana sheƙi walƙi da kuma kyan gani. Babu kuma mace da take so a ce fatar ta bata da kyau ko ɗaukar hankali. Amma kuma wace matakai zaki bi wajen lura da fatarki cikin sauƙi yakan zama matsala. Hakan ya sanya mata da yawa ke kashe maƙudan kuɗaɗe wajen lura da fatar jikinsu ko ta fuska ta hanyar amfani da magungunan asibiti. Da yawa daga cikin mata kuma sun faɗa taskun sakamakon amfani da mayukan da suke da sinadarai, wanda a maimakon kwalliya ta biya kuɗin sabulu sai su bige da dana sani. Wannan dalilin ya sanya duniyar fasaha ta taho miki da cikakkun hanyoyin 15 da zaki bi wajen lura da fatarki ba tare da tarɗaɗi ko fatarki za ta gamu da wata matsala ba. Ga hanyoyin kamar haka. Na ɗaya, ki samu kurkur sai ki daka, daga nan sai ki haɗa da dakakkiyar alkama, sannan ki haɗa da man zaitun. Daga nan sai ki shafa a fuskarki ko a jikinki, bayan awa 2 ko 3 sai ki wanke fuskarki ko jikinki da ruwa mai ɗumi. Hakan yana cire ƙwayoyin cutar da ke maƙale a kafofin fata. Na biyu, shan ruwa mai yawa. Amfanin shan ruwa mai yawa ga jikin ɗan adam yana da yawan gaske. Duk da cewa a lokacin sanyi mutane ba su fiye son shan ruwa ba, amma hakan babbar hanya ce wajen taimakawa fatar su ta kasance tana sheƙi tsawon lokacin hunturu. Ana son mutum ya sha ruwa kimanin lita 2 zuwa 3 a rana, sai dai wannan bai haɗa da shan shayi ba. A maimakon hakan, ana son mutum ya yawaita shan lemu. Na uku, ki samu karas sai ki markaɗa, daga nan sai ki shafa a fuskarki ko a jikinki. Bayan awa 2 sai ki wanke da ruwa mai ɗumi. Yin hakan zai sanya jikinki ya rika haske da kuma ɗaukar hankali duk wanda ya kalle ki. Na huɗu, man kaɗanya. Tun yanzu ne ya kamata a fara amfani da man kaɗanya a fata. Yin hakan kamar rigakafi ne domin magance matsalolin fata. Idan fata ta fara datsewa sakamakon sanyi, dole ne a yawaita shafawa domin man kaɗanya na ɗauke da sinadarai masu warkar da cututtukan fata. Na biyar, ana son a rika yawaita goge jiki. Scrubbing, wannan shi zai sa duk wata matashiya da busasshiyar fata ta fita tare da ba sabuwar fata wuri don tofowa. Na shida, ki samu lemun zaƙi sai ki yayyanka, daga nan sai ki markaɗa, bayan nan sai ki shafa a fuskarki ko a jikinki. Wannan zai sanya miki laushin fata. Na bakwai, shafa mai a kan lokaci. Mun san yadda jiki yake saurin bushewa saboda kaɗawar iska. A duk lokacin da aka yi wanka yana da kyau a shafa mai tun a banɗaki lokacin da ɗan raguwan danshi a jikin fatar. Na takwas, a zaɓi mai da ya dace da lokacin sanyi, ma'ana mai wanda yake da maiƙo wanda zai sa fata ta kasance cikin danshi na tsawon lokaci. Duk wani mai da zai zama ya sa fata tauri ba shi da amfani a wannan lokacin na sanyi. A wannan lokacin amfani da man kaɗanya ko man zaitun yana da taimakawa fata ƙwarai da gaske. Na tara, ki gauraya ruwan rose water da kuma ruwan lemun tsami, ki shafa a fuska ko a jikinki. Yin hakan zai cire tabo da yake fata ko fuska, sannan yin hakan zai sanya fata ta yi laushi da danshi. Na goma, kaushin fata. Idan an kasance ana da kaushin fata, dole ne a dinga sanya man glycerin a cikin man shafawa. Ko da alola aka yi, yana da kyau a yawaita shafa man domin samun sauƙin lamarin. Na 11, ki samu madaran shanu wacce ba a dafa ta ba, sai ki samu gishiri da kuma cokali 2 na ruwan lemun tsami ko ruwan juice ɗin lemun tsami. Wannan ki gauraya sosai, bayan nan sai ki samu auduga ko tsumma mai tsafta, sannan ki ringa dangwalawa kina gogawa a jikinki ko a fuskarki. Bayan nan sai ki wanke jikinki ko fuskarki da ruwa mai ɗumi. Hakan zai cire miki dukkan dattin da ke makale a kafofin fatarki. Na 12, sulɓin fatar fuska. A samu ayaba sannan a kwaɓa tare da kindirmo, sannan a ringa shafa a fatar fuska. A bari na tsawon mintuna 20, sannan a wanke da ruwan ɗumi. A bari fuskar ta bushe da kanta kafin a shafa mata man fuska. Na 13, ki samu cucumber sai ki yayyanka ta, daga nan sai ki niƙa ta, sannan ki ajiye ta a gefe guda. Haɗa ruwan rose water da ruwan lemun tsami ko juice ɗin lemun tsami. Bayan nan sai ki haɗa su waje guda da cucumber sai ki gauraya sosai. Bayan kin yi haka sai ki shafa a fuskar ko sauran fatar jikinki, sannan ki kwanta har tsawon wayewar gari. A lokacin da kika zo wankewa sai ki samu ruwa mai ɗumi, hakan zai ƙara wa fatar ki lafiya da kuma sheƙi. Na 14, fasan ƙafa. Yana da kyau a rika sanya takalma masu laushi ba masu tauri sosai waɗanda za su rinka illata fatar ba. Idan an kasance ana da fasan ƙafa,
sai a rika tsoma kafar a ruwan ɗumi da gishiri na mintuna 10, sannan a rika gogewa da dutsen goge kafa, sannan a shafa man glycerin, sannan a sanya safa kafin a kwanta a kullum domin samun sauƙin matsala. Na 15, karyewan gashi. Kada a rabu da man zaitun a koda yaushe, a kasance ana sanya shi a gashi da zaran an ji fatar kai ta fara bushewa. Yawaita sanya man zaitun kuma man kwakwa na hana gashi kai zubewa. Shin kina da wasu hanyoyi da kike ganin zai taimaka wajen kula da jiki da ba zayyani ba? Taimaka mana ta hanyar rubuta comment a inbox da ke ƙasa ko kuma ta hanyar tuntuɓar mu don ba da gudunmawa. Sai an jima.